Kai Yusuf, an ce kana jin Hausa? Mana ni dan Kano ne ai. To in ka isa dan Kano ga ya mana kofofin Kano. Ba damuwa. Kan sakali da ka buga, gadan kaya duka waya a daman kofar ruwa, mazogal wamban Kano, ta mata Nasarawa dan Agundi na isa. Akwai kofar Famfo da kofar Waika da kofar sabuwar kofa da kofar Dawanau. Amma asalin magana ba a faɗe su dukansu, kawai ana faɗa guda 11. Bari in sake amma da sauri. Kan sakali ta ka buga, gadan kaya duka waya a daman kofar ruwa, mazogal wamban Kano, ta mata Nasarawa dan Agundi na isa. Ya kuka gani? Sunana Yusuf Kasim, shekarun 31 a nan garin. To na taso na girma a Kano, na yi shekara 20 a Kano, kuma na dawo Abuja na yi shekara 11. Yanzu shekaru na 31 a Najeriya, kuma shine garina. Ni asali na daga Lebanon, kakana ya zo Najeriya kuma babana ya yi makaranta a Kano. To ni ma na yi karatu a makarantar da baba ya yi karatu shi ma. Kakana Allah ji kansa an binne shi a Kano, kuma mu mun girma a nan. Mutane da yawa sun je ina Hausa suna jin mamaki, ba karamin mamaki ba. To akwai ran da muka je muna su ni da yata ba ta kai shekara 3 ba, tana shekara 2 da rabi. Muna su ga wani yaro dan kasan nan ne mai shekara 9, sai ta zo kusa da shi ta ce mishi what's your name, shi sai ya ji kunya ya dawo baya, sai ta sake gurinsa tana waka tana rawa what's your name, shi kawai ya ji kunya. Sai na ja ta na ciki kaile shi yana jin kunya. Sai an jima ga mamansa ta zo, bata san cewa ina jin Hausa. Sai ta ce kai wane, baka kama mata ba? Na kalle ta, na san bawata yarinya a gurin su sai yata, to ta nufi yata. Sai na ce mata ita ta so amma shi yaƙi. Kai maman ta rufe fuska kamar an jefa ruwan sanyi a fuskanta. Sai na juya na ga baban yana dariya, ya kalle ni ya ce bata zata cewa kana jin Hausa haka. Sai na juya na kalle ta, babu ita, ta kama gudu kawai. To wannan shine gulman da ya fi abin dariya, ba abin da ya taba jin wani rauni gaskiya. Mutane anan suna da kirki, ba wanda ya taba yin gulma mai wahala gaskiya. Ni ina yare 4, ina larabci shine asalin yare na, sai kuma ina turanci domin na yi karatu da turanci, kuma dole ina Hausa domin na taso a cikin Hausawa a Kano, kuma na iya pidgin. This one Asabian well. To kuma gaskiya ban taba ji na sha wahala wajen koyar sabuwar kalma, tunda ina da accent, ina da harshen Hausawa, kowace kalma an gaya min ina kama ta da wuri gaskiya. Ni ina son culture din Nigeria gaba daya duka. Gaskiya culture Nigeria akwai so colorful, mutane a duniya suna so. Abincin Nigeria akwai daɗi sosai, balantana abincin Hausawa. Amma abin da ya fi burge ni shine culture na Hausawa, kuma abincin Hausawa, domin na taso a cikin Hausawa, na yi wajen shekara 20. To kayan su ina da su sosai, har mutane suna bani kyauta domin suna ga abin yayi min kyau ina sa a jiki, sai su bani kyauta. Kuma ni ina ɗinka wasu abincin Hausawa har a gidana, uwar gidan nawa ta zo daga Lebanon ta koya, kamar su dambun shinkafa, awara, doya da miyar kubewa, duk ina muna dafa su a cikin gida. Kuma na lura al'adan Hausawa yayi kusa sosai da al'adan Larabawa. Ni ba Larabe ne, to in ina cikin Hausawa bana ji kamar cewa wai ina bako ne, ban taba ji wai ni bako ba a cikin Hausawa. Dama ina yaro ina kallon fina-finan Hausa a Kannywood. Lokacin ina yaro ina son Ali Nuhu, ina son Safiya Musa sosai. In kina ji na sannun Safiya Musa, Allah sa zaki ji zaki ga bidiyon nan. To a wakokin Hausa lokacin ina yaro na san Sangaya, Yadilan, so da kauna. A yanzu a wannan zamani akwai wannan wakan ina so sosai, har na yi duet a TikTok. Zo mu tsatsinta, ba za mu shirya ba, ki taimaka mini, ni dai ka daina mabina. Sasanta ba za mu shirya ba, ki taimaka min, ni dai ka daina malina, na daina halaye na domin kina shiryo, ko babu kai a jikina na san da zan rayu. Wai kin manta alkawarin da mun kai tare da ke, ka daina tada min domin ku kai saki. Wannan gaskiya waƙan nan ina son shi sosai. Ni wata ran a gaban Hausawa wanda ba su sani ba, sai in yi Hausa in zama mai nuna takama domin in burge su. Dole sai sun yi tambaya, kai ya ake kake jin Hausa? Yau na yi wani salon magana a gaban wani Bahaushe a ofis. Sai na ce salamu alaikum mata dubarudu, ni bakon dubarudu, na zo ki ban madubin dubarudu, in dubarudu. Sai ta ce ni matan dubarudu, ban dauki madubin dubarudu, in dubarudu ba. Sai kai bakon dubarudu, in baka madubin dubarudu, ka dubarudu. Sai mutum ya kare ni ya ce kai ya kai ka ji Hausa? Na ce dama ni ina jin Hausa. Ya ce to zan kalubalance ka. Sai ya ce min kai jan yaron can, ka dauki jan sandar can, ka kori jan bijimin can, mai cin jaddawa can a cikin jan masakin can.
sai na kalle shi na yi kokari sai na rike abun, sai na koma ofis na tambaya wasu yan uwa na Hausawa na ce kun ji wannan salon magana, suka ce eh amma muna da wanda ya fi ma wannan wahala. Sai na ce ku gaya min in rike ni ma in fada a gaban BBC. To gashi ga sabon kai jan yaron can na bisa gajar dutse can, ka dauki jan sanda can ka kori jan akuya can na bisa gajar dutse can, mai cin jaddawa can na bisa gajar dutse can. Yayi daidai ko?